ai tun da na ganka a TV. To kuma hajiya dai kina gani na a TV, he ki ce kina so na ki kalli kalata, ai ke ba kalan mata ta bace. Wallahi tun da na ganka a TV na ga kayi mini. To da nayi miki hajiya, ai ni kuma ba na son ki. Aure nake son ni. To aure hajiya gidana ko mota babu, kuma ke yanzu kalan mata yan siyasa ki. Ke ai da yan siyasa. Ba magana yan siyasa. Wallahi ke mata yan siyasa ce. Ni dai kayi mini. Ke ni fa bari in gaya miki, wallahi ba aure ki zan ba. Kin hada kanki da aiki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin gama yanzu maganar da ake yanzu zuwa zan je in saro rake. Kaso ɗan rake zan. Ni dai ko ina za ka ji ni dai kai mun saboda tun da na ganka a TV na ji duk duniya ne. To da kika ganna a talabijin kuma da kika ganna a TV kuma shikenan yake mato akan sona. To ba na son ki, ni kar ki zo ki hada mun gora ma a garin nan a zo a ci ubana la'ada waje, ni ba girki ba a zo a girka ni ba girki ba dumaman safa ban zo ana ni unguwan nan ma barin ta zan, kar ki ja mun tsiya, ke kallon yan siyasa ce, ni ko ba dan siyasa bane, baba na gyartai ne. Ko haka zaki aura? Ai a haka dama. Alquran billahi la ilaha illa kika aura kin ga gidana da yunwa zaki rasu. Billahi da yunwa zaki rasu. Ki aure da fa kina sani. Kai hajiya kin ga tafiya ta wallahi.